riko na shugaba mun gaza ganewa. An sace ɗalibai an kuma karawa, an kashe al'umma ninkin ninkawa. Brigadier janar an kwantar nawa, an san da masu yi an gaza kamawa. Suna da shafuka nasu na yaɗawa, cikin ƙasar suke ba wani ɓohewa. Da yawa arewa ce mun gaza ganewa, dan shugaba ya kasa mai saukewa. Zan ba da ɗan bayani mai aunawa, mu fito mu tsaye da komai don gyarawa. A midiya da fili ba kohewa, matasan mu hankalin ku yayo dawowa. Ana kisa kuna kwallon dokawa, 'yan midiya suna cilin nunawa. Wai na ga har awad aka yo badawa, ga wasu mawakan ma na cashewa. Ana ta sa calan domin burgewa, da za mu tsaye da komai macin mawa. Bakin cikin mu fili ne nunawa, mu rubuta duk rahoto mai turawa. Wuta tana tahowa mai cinyewa, mu dakile harin karni kasawa. Aikin na 'yan ƙasa ne ba warewa, talakawa da shugabanni ne dagewa. Matsalar tsaro bala'i hana rintsawa, kada mun sake mu rasa tudun dafawa. Mu gaya wa duniya su kuma ganewa, malamai na addini duga ku, musulun da kiristoci ku yi aikin ku. 'Yan kasuwa da 'yan boko ɓarin ku, lauyoyi alƙalai ma ku yi sharhin ku. Mawallafa jaridu tasirin ku, masu shirya fim waka layin ku. Duka 'yan ƙasa na ce ku yi ta bayanin ku, da addu'a da aiki sai mun girku. Matsalar kwata kowa ce sai mun ninku, mu fito mu kare haƙƙi na shaida ku. Tijjani Gandu ne da na ja aikin ku, Allahu ya tsare matsala ta auku. Najeriya ƙasa ta, Najeriya ƙasa rabba ka duba mu. Riko na shugaba mun gaza ganewa, an sace ɗalibai an kuma karawa, an kashe al'umma ninkin ninkawa. Brigadier janar an kwantar nawa, an san da masu yi an gaza kamawa. Suna da shafuka nasu na yaɗawa, cikin ƙasar suke ba wani ɓohewa. Da yawa arewa ce mun gaza ganewa, dan shugaba ya kasa mai saukewa. Zan ba da ɗan bayani mai aunawa, mu fito mu tsaye da komai don gyarawa. A midiya da fili ba kohewa, matasan mu hankalin ku yayo dawowa. Ana kisa kuna kwallon dokawa, 'yan midiya suna cilin nunawa. Wai na ga har awad aka yo badawa, ga wasu mawakan ma na cashewa. Ana ta sa calan domin burgewa, da za mu tsaye da komai macin mawa. Bakin cikin mu fili ne nunawa, mu rubuta duk rahoto mai turawa. Wuta tana tahowa mai cinyewa, mu dakile harin karni kasawa. Aikin na 'yan ƙasa ne ba warewa, talakawa da shugabanni ne dagewa. Matsalar tsaro bala'i hana rintsawa, kada mun sake mu rasa tudun dafawa. Mu gaya wa duniya su kuma ganewa, malamai na addini duga ku, musulun da kiristoci ku yi aikin ku. 'Yan kasuwa da 'yan boko ɓarin ku, lauyoyi alƙalai ma ku yi sharhin ku. Mawallafa jaridu tasirin ku, masu shirya fim waka layin ku. Duka 'yan ƙasa na ce ku yi ta bayanin ku, da addu'a da aiki sai mun girku. Matsalar kwata kowa ce sai mun ninku, mu fito mu kare haƙƙi na shaida ku. Tijjani Gandu ne da na ja aikin ku, Allahu ya tsare matsala ta auku. Najeriya ƙasa ta, Najeriya ƙasa rabba ka duba mu.